wanda ya ce malam akwai limamin unguwanmu yana bugun ƙasa, to malam ya halatta bin sa sallah. Shi fa bugun ƙasa daban kuma bayanin larabi akan ƙasa daban. Kasa akwai fuqaha'u za su yi maka bayani sai su kawo ƙasa, wannan bayani ne na fiqhu. Aka ga mutum da allon ƙasa ka ɗauka boka ne. Ko mu malamin mu da yake koya mana fiqhu yana mana bayani in za a gane, tunda babu allon, ba sa yin amfani da allon bango, to wannan shine sai a ce misali an ce kai taimama ko in baka samu ruwa ba, sai malamai su ce maka to akwai raji, akwai ya'is, akwai mutaraddid. Raji wanda yake jin in ya tafi neman ruwan zai samu, mutaraddid wanda yake jin zai samu ko ba zai samu ba, ya'is ko wanda yake ɗeba tsammani ba zai samu ba. To sai suka ce to wanda ya ɗeba tsammani ba zai samu ba, ai shi bai kamata ya tafi neman ruwan ba. Mutaraddid kuma wanda yake jin zai samu ko ba zai samu ba, to shi kuma wannan ya dangana farkon lokaci ne ko tsakiyar lokaci ko ƙarshe, yadda in ya tafi nema kafin ya samu lokaci ya fita. Sai a maka li'irabin su, sai a ce to inda zai tafi neman ruwan rakiban aw mashiyan, abin hawa zai hau ko a ƙasa zai tafi, bi mashaqqa ko bi ghairi mashaqqa, akwai wahala ko ba wahala. To kaga wannan duka sai an fitar maka shi ɗaya bayan ɗaya. To wannan bayanin da ake kamar explanation ne ake maka, to wannan ka gani da ƙasa malamin fiqhu irin wannan yake fitarwa. Amma ka ga mutum wani ne yake zuwa a koma gefe ai haka, in ka ga ɗaya baya ɗaya ba ɗaya ba ɗaya baya ɗaya ba ɗaya, kuma an share wannan an share wannan an goge wannan, to kai ma ka san wani ake sharewa ake gogewa.